Farida wata mata ce da ta kafa kamfanin shirya biki mai suna Farida Event a cikin garin Kano. Duk lokacin da za a yi aure ana ƙoƙarin a samu Farida saboda ana ganin ita ce mafi iya shirya biki da ƙawata gurin taro. Amma abin da mutane ba su sani ba shine Farida ba kawai mai shirya biki ba ce. Tana amfani da wannan dama domin cusa tsafi da mugunta ga amarya ko ango idan har ta ga suna da farin ciki ko soyayya sosai. Farida ba ta da aure, kuma hakan ya rikita mata tunani. A zuciyarta tana ganin kowa bai cancanci farin ciki ba tunda ita ba ta samu ba. Asiya da Khalid sun haɗu a Legas. Soyayyarsu ta yi ƙarfi duk da cewa iyayensu daga Kano suke, amma su matasa ne masu ra'ayin zamani. Sun yanke shawarar komawa Kano domin a yi bikinsu tare da iyayensu. Sun bi shawarwarin dangi suka tafi suka kama Farida domin ta shirya musu biki. Da suka je ofis ɗinta, Farida ta karɓe su da murmushi da daɗin baki. Ta karɓi kuɗi ta yi musu alkawarin za su yi biki irin wanda ba a taɓa gani ba. Amma tun daga wannan rana zuciyar Farida ta ruɗe. Ta kasa haƙura da ganin irin kyawun Asiya da irin soyayyar da Khalid ke nuna mata. A daren da za a gyara kayan Asiya, Farida ta ɗauki rigar amarya ta kai wani ɗaki ta ɓoye. A nan ta fesa wani ruwa mai wari, ta saka gashi da wani alamomi na bokanci a cikin rigar. Ta karanta wasu kalmomi sannan ta saka kayan cikin leda ta mayar da su tare da sauran kayan da za a kai gida. Washe gari bayan Asiya ta gwada kayan, komai ya yi kyau, amma da daddare ta fara mafarki mai ban tsoro. Ta fara jin ciwon zuciya, ciwon kai da rashin kuzari. Har wani lokaci sai ta zub da hawaye ba tare da sanin dalili ba. Ƙawarta Laila ta fahimci cewa ba cuta ce kawai ba. Sai ta kai Asiya wajen wata dattijuwa da ake kira Inna Zulai, wadda ke da ilimin ruƙiyya da fassarar mafarki. Inna Zulai ta tambayi sunan Farida. Sai ta ce, wannan suna ba sabon abu ba ne a kunnuwana. Ta buƙaci kayan amarya domin ta duba. Da ta duba sai ta tarar da alamar tsafi a cikin rigar. Ta ce, an so a raba ki da Khalid kafin ki shiga gidan aure, amma da izinin Allah za mu warware komai. Ta ƙona kayan, ta karanta ruƙiyya, sannan ta umarci Asiya da yin azumi na kwanaki 3 da salloli na musamman. Bayan kwana 3, Asiya ta dawo kamar ba ita ba. Cikakkiyar lafiya da kuzari da annuri ta same ta. Khalid da Laila sun kai ƙara wajen 'yan sanda tare da Inna Zulai. A ofishin Farida aka gano leda mai cike da sunaye da kayayyaki na wasu amaran da suka gabata. Suna cike da bayanai da alamomin tsafi. An gano hotunan wasu amaran da suka mutu ko suka rabu da mazajensu kwana 2 bayan biki. Farida ta kasa musawa. Ta faɗi cewa tana amfani da tsafi ne saboda tana jin baƙin ciki da ganin wasu na samun soyayya yayin da ita ba ta da wanda ke ƙaunarta. An yanke mata hukuncin shekaru 7 a gidan gyaran hali, tare da umarnin ta dawo da duk dukiyar da ta karɓa daga mutane. Bayan an gama shari'a, iyayen Asiya da Khalid tare da abokansu suka haɗa kai suka shirya musu biki na gaskiya. A wannan karo, Laila da Inna Zulai suka jagoranci shirya komai. An yi bikin cikin aminci, tsarki da albarka. Ƙarshen labarin kenan. Na gode da sauraro na. Ai mana like, share, sannan ai mana subscribe. Sai an jima, sai na ganku a labari na gaba.